ilimin zahiri ya fi kowa sanin zahiri. Zan faɗa ya san gaibu, ya san gaibul kuyu. A Qur'ani ne, Qur'ani ne. Ai duk mutumin da zai tsaya ima wa'azi ba shi da Qur'ani tafiya kamala. Me zai gaya maka? Kila wa ƙara in ba ka ce ƙara lau ƙara wallahi ba zan kula ka ba. Ko musu da kai muke da kai in ba ka ce ƙala Allahu ƙala Rasul ba, da Allah kauce. Dan iska ne kai. Me ka haddace? Me ka haddace? Ni ma faɗi ra'ayina mana. Ko ba haka bane? Zan bar ra'ayinka ne? To ga min ra'ayin da ba canji. Annabi ne yace kan bar ra'ayinka ta idan aqila wa qala wa kasratu su'al. Ba ruwa da qila wa qala. In dai ba qala wa qala su ba duk wannan ba hujja bace. Ba a sallah da ita. Ba a sallah da ita ko anai? Ba a yi. To da haka Qur'ani ne yace ya san gaibu. Ga malamai sai wa ma kana Allahu li yudliakum ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi. Shi ya sani. An fahimci karatun? Wa ma kana Allahu li yudliakum ala al-ghaibi, Allah baya tsinka da ɗayan ku isan gaibu walakin sai ka sharadi. Amman yajtabi min rusulihi yana zabar daga manzanninsa man ya sha'u wanda ike so ya sanar da shi gaibu. To dukkan wanda Allah zai zaba biyo ni muje. Inda wanda Allah ya zaba da wa suka gaisa. Yadullahi. Inda wanda Allah ya zaba wa Allah iwa yaki. Wa ma ramaita iz ramaita. In bai wanda Allah ya zaba wa Allah iwa bodyguard. Wallahu ya asmuka. Inda wanda Allah ya zaba wa Allah ya ce in ka bi shi ne ka bi. Man yudi'ir rasula faqad ada Allah. Inda wanda Allah ya zaba wa ya Allah ya ce sansa shine sona. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. إنت وند الله إذا ما وند الله تشي إن كيد رشي لا يدرك والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا وند الله إذا أوى الله يجي dole in ya kira ka ko kana sallah sai ka yanke. Uki kira ka ce zo ka je ka ba doki na ruwa yana can kwarin mazana ka je kana ruku'u ka daga ka je ka ba doki ruwa ya sha ruwan ka dawo daga ruku'un zaka dora ba za ka sake sallah sabuwa ba. Ya ayyuhal ladina amanu sallu lillahi wa rasuli idza da'akum Allah ika jata ide fadar mulkin sa. Akwai ga yamin wanda ba shi da ido an banda rasulullah. Ga yamin mutumin da ba shi tsaki, ga yamin wanda baya habba, ga yamin wanda baya atutuwawa, ga yamin wanda baya gyatsa, ga yamin wanda baya juyi, ga yamin wanda guda da wani hayaki ko wani kiyashi ko sauro baya hawa jikin sa. Ga yamin annabin da baya sunkuyo, ga yamin annabin da Allah yake rarrashi ina ga sama wadda aka rabbuka wa ma qana. Wal akhiratu khairun laka min al-ula wa la sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Dika yatiman kan ciwon Allah sake da walakin Allah yajtabi min rusulihi. Sai annabi kuma imani kinaya ka san Qur'ani ba da jahili bane. Ku yi hakuri haka nake ba wani lallaba ku da zan ba ruwan Allah da jahili. Wallahi aka baka Allah ka daina wala da kanka. Duk jahili in ya komai ma ya cancanta. Dan da a sakamakon da Allah ya kamata ya ba jahili kowa dan iska dan wuta ne. Da yake wa Allah ban da zalunci. Da ake mas duk kun bata mana addini. Abu Allah daidai ya za ana iskanci. To shauran da shauran jahilai ne ai. Ba haka yake annabi ya ce mana ba ruwanka jahili dan iska ne. Tai annasu rajulani al-alim wal muta'allim wala khayra fi ma suwahuma. Mutum biye ne da malaman mu da mu almajirai. Wanda ba neman ilimi Allah ya ce dan iska ne kale shi. Baya layi da haka sai ke ca yaji tabi min rusulihi man yasha'u. Ha to da haka Qur'ani shi ba na jahili bane na malami ne. sai kai wani cewa na kita kullu kuntu a'lamu al-ghaiba lastakasartu min al-khair wa ma massani as-su. Malami da na faɗi wannan ya san annabi ya san gaibu. Ta law kuntu a'lamu al-ghaiba da ni dan abdu na san gaibu lastakasartu min al-khair da na fi kowa alhairi. Wa kai shi alhairi ita wa ma massani as-su da ban taba sabo ba ya taba yi ashe ya sani. أترى تاي قل لو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء. إن أنا سنجيب لنا فكوا الخير زي ما كان فكوا دان قبض. إذا ما مسني السوء ده ولا في بيسامو زي ما كان ما بيسامي بكتب لي في با.
to me rage ina taliki ne faɗin ɗana ma da sama'ila kita bai taɓa ba wanda ya nemi ilimi to ya fi kowa ilimi ma da sama'ila ashe a gaibin shi fi kowa sai ga baki a ku daina wahalarwa zalika min anba'il gaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladayhim idh yalqawna aqlamahum ayyuhum yakfulu maryam wa ma kunta ladayhim idh yahtasimun gashi nan labarin gaibi ne nake sanar da kai na'am ba haka bane mutanen ma lofe ko kun nitsi a cikin taban naku ne kun fito ma lofe sun shige tabo sun yi duk ko kun fito wannan ayar qur'ani ce shi ya faɗa yace qul law kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair alim al-ghaib wa shahada fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa ga inda dan abdin ya shigo illa man irtada min shikenan tai alim al-ghaib wa shahada Allah ne san zahiri da boye ba wanda isa gaibin nan illa man irtada sai wanda Allah ya yarda da shi wala biya lahu wa kenan kuma yan diku in huwa illa wahayun in ka taba annabi ka taba Allah saboda motsin Allah ne ga aya to da Allah iya da kama da shi akwai wanda Allah ya ce yasin na rantsa da kai akwai wanda Allah ya ce masa la uqsimu bi hadzal balad da wannan garin guma kan Allah kada ta a wa anta hillum bi hadzal balad kana garin guma kai na ruwa da gurki da kai din kai ne nufi na to da wai da kaman da wannan akwai wanda Allah yake rarrasa ina wa shamsi wa duhaha wal qamari zadallaha wal nahari kaza ce kad ablaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha ina rarrasa rasulullah yana bin manzon Allah da wani sadaki na kaurata ya aika mudassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir wa rizqa fahajjir wa la tamnun tastakasir ka taɓa jin annabin da Allah yake masa sadaki da kafiya an banda rasulullah kada yazo ana wasi dan wa'ili ya tsoka da annabi ta hafa inna ina kalkausa sallar bika wan har inna shanaka huwa al-abtar ka taɓa jin ana wani da irin wannan in banda rasulullah ka taɓa ji ana wal fajar wal layalil ashar wal shafa'i wal watar wal layli idha yasri rantsuwa da ke na rantse da ma na fulanka ta dare ba ma kai ba dungurungum to da Allah ya da illa man irtaba bir rusuli ashe akwai wanda ya san gaibin a Qur'ani wa indahu mafatihul gaibi wa mabudin aljanna gaibi ce ko ba gaibi ba wa indahu mafatihul لا يعلمها ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين ko baka da karatu ko da larabci kake bin Qur'ani sai ka je bakantar buzu wallahi tallahi sai ka durkusa gaban malamai na'am mu kyale wannan mu da kuma reality shin annabi yayi maganar gaibu in yayi maganar gaibu ashe ya san gaibu in ko ya boye to mana taraddudi a sai rasa ni kistoshi ne umma zan fara kan ya san gaibu to ai da ke dan ta'aliki nake ni ban zo kan maudu'in da bane akan kissa nawa zan gaya muku ta annabi ne ifa da gaibu ni ban san arji ba bara muku wautar ta kan taka ta masoyi Allah zahiri ne ko gaibu akwai wanda ya ganshi akwai wanda ya ji shi to babu shi ne wa ya gaya maka shi to da igaya ma akwai Allah bai shaka sanin gaibu ba me kake ne ba kuma ba haka bane me kake so ya gaya ma kada aljanna zahiri ce wa ya gaya ma ita da bai fada ba ka sani ne to me kuma kake nema me kake magana ko sai ka faɗa hadisin kabaru na cikin bulugul marami na hijaru dan wa'idu dan sarauta ne ya rage kwana uku ya zo wajen manzon Allah ne ta wane rana kaza zai zo da yamma ana yin sallar ana idan sallar asar zai bullo ta can kofar kaza ta dinnan zai gangaro ku kawo shi guri na ya ta a'a gunkinsa ide bawa akuya yankakkiyar akuya gunkin yayi magana ce kai ka daina wahala da gaban kanka a gabana ka tafi ga annabi can yana kira zuwa ɗayan ta Allah yana kira a bar fasikanci a bar zina a bar luwani a bar menene kai kana wahala da kai kanka a gurina
ya miƙe ya duba gunkin ciki da waje bai ga mai magana ba. Gunkin ya ce ni da nake gaya maka. Ya rage kwana biyu. Kwana biyun yana yi ana idar da sallar la'asar din suka fita kuma suna zuwa exactly ya fito suka rike karama shi. Ina zuwa annabi ya ce ranka ya dade. Ya kuka yi da gunkin ka sai ya fashe da kuka. Gaibu ne ko ba gaibu bane? Za ka ja da annabi na bayan Allah ya sallama masa ko baka san girman sa bane? Annabawa ma na canta sun tsaron da dan Allah ta amana rasulu bima unzila aka kama ila bima unzila kakka ja na tilawa amana rasulu bima unzila duk manzanni sun imani da abinda muka saukar kan manzan Allah ya tantance mara ya tantance haka ike gashi gaibi ne kuma ya tabbata an fito yakin badar an kashe mutum 70 an kama mutum 70 a wanda aka kama 70 din akwai amma rasulullahi kakanmu imamu na Abbas kama shi aka zo ana fafatawa ko a kashe su ko a ɗora musu fansa ko a sake su aka ce annabi abinda duka ga dama kai ya ɗora musu fansa addini ya samu ƙarfi haka kisa take ko kiran imamu na Abbasu ya ce to ka bar wani kana da wani abu ka ce a'a ga Muhammad in ka so ka kashe ni sai a ce ka kashe babanka amma ni ban da komai ce zo mu shiga daki haba baba ka dauki ƙwarya wannan tukunya cike da zinare kawa bawa baba ta ummu fadal kace ta boye in an fito yakin nan wala Allah ba za ka koma ba in ba koma ba sun samu za su da su kusan su sayyidi Abdullahi a gida kuma kace baka da kudi sai fashe da kuka ya fashe ya yi kuka ya ga haba ya dan uwana ya za ka toran asiri wannan abin da gani sai Allah su ita muka yi sai kuma Muhammadur Rasulullah kalbu ne ko zahiri haba yan uwa ku farka mu bar Rasulullahi kun ji ga jarumin da bashi na biyu ga masanin da bashi da malami ga madayacin da bai fici kowa ga zartan da Allah yake nema ga kiran da yake waya karcin masa ga tsuntsunar rabbani ya fi gaggafa ya fi jemage ta ko ina ka bullo ina nan shi kadai ne mai sama shi kadai ne mai kasa sirrin rayuwa ina gurin sa mutuwa kuma dakonsa take yi ciki dadi wa da dadi Muhammadur Rasulullah da me za ku nishadantu da me za ku ji daɗi da me za ku farantu me za ku ma gaya muku nusu me za a gaya muku nusu ya ga da Sufyan bin Umayya ya zauna bashi ya cinye shi yana ta sosa ƙaurinsa a gindin Ka'aba sai ga Abu Sufyan radiyallahu ta'ala anhu a yanzu a kuma da can ya same shi ya kwaye wannan gwadda sai ta sosa gwiwarsa ƙarshe ya yi ce wallahi ni bakin ciki ne yake isa ta in ba da haka ba inda na fusata zuwa zan yi zuwan da kamfiyayyen halitta na ta kai zo ya idame ka ce bashi ake bi na rasa yadda zan biya bashin nan da Allah zama wanda zai biya min bashin nan zan wannan mummunan aikin kamfiyayyen halitta nawa ne kaza sai cire wanda na sai dauko jakarsa dauki dinar kwasko ce kashi maza ka je ka zo mana da kansa suna wannan ba sai maza Allah ya juya idan sabe to ga wani can ga inda suka yi da shi da Abu Sufyan dan uwana zai zo amma rana kaza zai iso in ya iso ku kamo shi ta ko zo kawo shi nan ya Rasulullah daidai yaushe ce zai zo ne da rana kafin azhar basirun bisirril gaibi qabla kiyanihi masani ne da sanan gaibu tun kafin Allah ya kaji gaibun ga muku duk wata daraja ita ake dorawa annabi in ka faɗi ko da a ce annabi san gaibu Allah astaghfirullah in kace bai sani ba ka kafirta me yasa ai rashin sani tauyaya ce ba a danganta tauyaya ga rasulullah ballantana gashi ilimin muke fito da shi ba gaskiya ba ne wannan lokacin na yi sai ga Sufyan sai aka tuba da shi a ya ne muku sai gaban annabi ya me kaka zuwa nai an gaishe ka tunda kai hijira ba mu haɗu ba wallahi dan uwa sai baje da kuwa ce ƙarya kake ya kuka da Abu Sufyan biya maka bashin ka kai kuma ka zo ka tafi da kaina sai ya saka da baki ki wallahi babu mafi gaskiyar harshe irin ka ya Rasulullah kai ka fi kowa gaskiya haka muka to ga ni kai yadda ga da dama da ni amma abin da ka faɗa gaskiya ce a'a ku sake shi ya koma
Najashi abokin Rasulullah shi baki ne mutumin Ethiopia. Karkalla na je garin su na ziyarci gangar da aka kada gaban manzon Allah a Ethiopia ne, Addis Ababa. Tana nan gangar an mata wani gida na gwal da masu gadi a wajen da ake zuwa ma sai an caje ka. Wallahi sai an ce ko palace ana fada shugaban kasar gurin garin bata kai inda aka yi wa wannan gangar kyau da tsari ba. naje na ganta tana cikin wani gilas na gwal sosai. bayan na tawo da gudun sai na Husaini ziyara sai na gangara kuma na je Addis Ababa. To sarkin garin baka fata ne Kirista ya musulunta wata ran ko kafin mu tafi za mu zo kissarsa. Najashi abokin annabi ne sosai, sun shaƙu da Rasulullah amma ba su ga juna ba. Sun shaƙu, shi muhdarami ne, ya fi tabi'i bai kai sahabi ba, amma masoyin annabi ne na gaske. Tunda shi abokin sabon annabi ne kuma ya yi imani, an ta samun wasiƙu tsakaninsa da Rasulullah, ana ta aikace. Lokacin da aka zo aka ce maza da yana zaune sai miƙe yake abokina ya rasu. Najashi ku shirya mai masa sallah. A nan ne aka samu sallah ta gaibu, salatul giyabat nan da ake faɗa a wajen malaman fiqhu. To nan ta fara asali annabi ya masa sallah. Ya tsaya, ji abin da yake birge ni, shi gaibin ma tsoron annabi take wallahi. Me yasa yana can gida, yana Madina a jirgi daga Jidda zuwa Addis Ababa awa 3 da minti 20. Daga Germany na tashi zuwa Addis Ababa kawai in ziyarci dukkan gar Rasulullah. Tuba takalmi na durkusa ne mata kuka. Ce kanga kin fibi, kin ga dan Abdu, an buga ki ya ji daɗi. Oh ganga, tar da mutumin da bai ganki ba, tar da wanda kuma ƙiƙin karinki. To an aje ta har yanzu ana busa ƙaho an tashi kiyama yar aljanna ce. A ba ta birge ba? Ai ta aljanna gidan masoya ce ba gidan maƙiya ba. Da haka a cikinta babu baƙin ciki, babu gillun a cikinta sai farin ciki. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya tsaya nake ga gaibin matsoransa take. Ta'i ku daidaita shi daidai da alƙibla ba, sai mutanen Najashi suka ringa tawa ake magana sun da daɗin murya. Ce sahibukum Muhammadun Rasulullah. Wannan ina Madina ina magana mutanen Habasha, ka dawo ga hadisin Rasulullahi tukun. Gaibin ce da yawa, ko kuma kun ƙosa, kun gaji. Ya aka da Habibur Rahman yana kwance a ɗaki yana bacci, har ana jin yanayin sautinsa na bacci. Ta yake Aisha ku gaya wa a tura, a gaya wa Abu Hurairah ya gyara sahunsa. Ya turo kafarsa bata daidaita ba. Wani ɗan Aswadu kuma ya turo cikinsa ya tilele baya sahu. Ya Rasulullahi bacci kake ce a je a gani, in ba haka bane sai ki tambaye ni. Da aka fito sai aka same su kama wasafahu ma Rasulullah, kamar inda annabi siffanta su haka aka samu. Annabi ce ya ce ku gyara. Iza namat ainahu falil qalbi darfun la yanamu lahu hudu. Dan idan ya kai bacci kana nufin zuciyar annabi ba ta kiwon halitta. In annabi ya bacci kowa ya mutu malakadi. Wai ga kiwon mu da muke takama, da muke tunkawo annabi ne. Gaibu ya fi gaban inda kake tunani. Wani labarin ne ituno sai na gan datse. Me yasa? Saboda ina so in magana ga wanda jikinsa daga ƙasar da aka halicci jikin manzon Allah aka yi tasa. Shi ne masoyin Musayin na Abubakar Siddiq. Ya inganta a hadisi duk wanda aka ɗebi ƙasar inda za ka mutu aka cuɗa da mani a cikin mahaifiya, wannan ƙasar gurin a nan za a binne ka. Ba hadisi ba ne? Ba hadisi ba ne? To a ina aka bane sai na Abubakar? A wanne guri yake?
wa kuma aka birne a nan in banda sai na Umaru ko ka manta hadisin sa dai ka ta sai na Umar da sai na Ali sai na Abubakar sai na Umaru a guri na kaman matsayin idanuwa ne akai aha ɗayansu gani ne ɗayansu ji ne bi manzilati sam'i wal basari haka yace matsayin sai na Abubakar kake nema da sai na Umar a guri na kamar matsayin ido ne da kunne a kai Allah da ka makance wanda ka mutu ai mutuwar tsaye ce ko ba ka san wannan ba zo nan ka ji shi ne wanda Allah bai kunyatar da shi ba tun a duniya balle a kiyama kamar da sahabiyar manzon Allah ta zo mijinta yi tafiya ta samu rasulullahi ta bashi labari mijina ne yayi tafiya amma har yau bai dawo ba sai ce mata mijinki ya rasu ki haƙuri tana ta kuka ka san mutum a ƙa'ida baya san labarin da zai bakanta masa ya san labarin da zai faranta masa tana biya lungu tana da sai na Abubakar ni wallahi mijina ne ya tafiya har yanzu bai dawo ba ta gaya mata dole sai na rasulullahi ba sai da Abubakar ya ce mata ke shiru mijin kenan nan zai dawo yau da daddare ya isa in kai ka isa ka faɗa man Allah bai shafe ka ba kwarai fasan ya sirhu akan sai na Abubakar ne bai taɓa talauci ba tana ta buka sai da fito da abin da iman naka iba manzan Allah da za a tafi sai da fito da shi kaf iba manzan Allah ba abin da ya rage a gidansa ko da itace bakin wuta har kayansa sai warki mai kamar wa iyalin ice kai man ya Rasulullah to da kai me zan ban musu na'am wa irin wannan zaka taɓa nawa bayan kai baka da naka ni nake da nawa bai kai manzan Allah tsayi ba an haife shi a shekarar giwa da bayan shekarar giwa da shekara 2 da wata 6 shi sa ake cewa annabi ya girme da shekara 2 da wata 6 abokin annabin ne bai taba shan giya ba tun da ita a rayuwarsa bai taba yawan gunki su da ba tun da ita a rayuwarsa dan me dan zalika masalum haka siffarsa take fit taurati wani injili kai ka ga naka ko da a magana jari ce na sunan naka akwai amma na ga sha a taura ga sha a injila na'am sai na Abubakar ne sai ta fiye ta munna me yasa zuciya ta fi yadda da abin da take so ta je gida ta kasa bacci aka gyaggyara gida aka sa turaren wuta aka mai ana jiran mai gida ta manta annabi ya gaya mata wallahi karfe an kusa kiran sallar asuba ko da ana buga kofar gidan gam tana buɗe ta ga mijin nata duk jikinsa kasa ta rungume shi tana ta munna sannan zai ta yawwa inda ta yi kuskure ta ce ai da yana Abubakar ne gaya man za ka zo amma da Rasulullah ya ce mun ka rasu sai mace ce ayya ai na mutu kwana na biyu a kabari har jikina ya fara riɓewa saboda Allah ba zai bawa sai na Abubakar kunya ba ya ce miki zan dawo Allah ya taso ni kuma yanzu na dawo saboda Allah ba zai ba shi kunya ba Allah ya tashe ni na dawo kin ganni ko sai nauyi a jikinta ya mutu sai da Rasulullah ya ce kuskure ki kenan ai da biki ce na ce ba da Allah ba zai kunyi wallahi sai ya rayu tunda kika ce na ce kalma ta ba ta juyuwa sai na Abubakar Siddiqul akbari karin nas da biki magana ba da shi ke dan wallahi ta ci bilis ai rayuwa zai yi har gaban abada ba an akwai wannan ne zai magana a juya shi zai magana a juya wanda annabi ke cewa ana awwalu man tanshaqu alqul ard summa abubakar wa ana awwalu man yadkhulu aljannata thumma abubakar ba a magana ba taraddudi ba a magana cewa to ko annaba su gashi a annabi ce sai ni thumma sai shi tarahi ce daga ni sai shi inda wani waye dan kuhafa fari ne shi kal a cikin malarabawa jajir yake mai karamin ruwa mai daradaran idaniya gashi da kyakkyawan gashi mana tar da zafin rai da kaura bai san sassauci ba a wajen bin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam in
kana jin namiji na gaske sosai na Abubakar ne duk malatin sabon mazan Allah shi annabi ce malam wa annabi ce musu malam zuwa aka yi aka ce mazan Allah wane ne zai musu limanci sai ce ya ummuhum alimuhum mafi ilimin su ya yi musu limanci wa ma za ta ani Ababakarin ina da basu na Abubakar ya fi kuma kowa ƙarfi ku bari in ziga nawa da Allah ni ina ruwa da ƙarfin kan ba annabi ka tarewa faɗa ba inda nace maka ba ruwana da ilimin ka in ba annabi ka ziga ba ruwana da bazaka in ba kan annabi na ganka ba shine kurum a gabana kuma ni da shi nake birnanta shi nake tunkaho da shi nake risnawa kowa in naga abokai na manzon Allah hakkar ma nake gasu kana zaune a malofe ina ka je nan aka zake muku tayin takuta ha kun yi tukum da ku wallahi ku zaba ku zo mun takuta ha ba kar ku kuma gayyata ta garo ba gaskiya bane me ka nan ba annabi ba ko ba shekaru ba na je abbari dan rasulullahi na je kufule dan rasulullahi yau ga ni a mayan lofe kogin tabo alaƙar nan ta annabin ne in kuka bari ta sassaucin shi kenan duk da ina jin kunyar liman hajja shi a takuta hamu bawan Allah hajja shi kuma hajja tun kafin taro mun tandabar dokin da zai hau bana a haka ne ai ba kai ba ka da wani abokin ba musu yin annabi ba kuma kakka jadda da duk mutumin da ya shaɓa shari'ar manzan Allah ko ubana ne Allah sai na taka ma birki wani kunu ala haif bil haif ba wani wasa mutuwar ba ɗaya ba ce sai me akwai tabinta ce in akwai kice annabi zai mutu ne kabarin tsoro ne inda ramin mugunta ne annabi zai shiga ga munan dan abdu ka shiga muna su haka ike ka ji inda sai na Abubakarin yake ka ji inda yake masoyi ne na gidi ga rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba a biyan tashi kuma ga lokacin ya cika kullun sabo ai saura minti 3 ko ba ka bane gobe muka yi za mu tashi saboda liman yana so ya je gida da wuri abin da zan gaya muku kun ga zarafin annabin nan Allah in za mu kai karfe 1 ba za ku gaji ba ni ko ba zan gaji ba da daɗin abin da nake faɗa kiyama nake so in tuno ga sai na Abubakar ya tashi a daman annabi yana wa manzan Allah kirari na ta ajadda kamali ainai ka lata na haka ke manzan Allah kirari ce ranka da ni ya na gida ne ka uwa kai baka rimtsa ba annabi sai ya dubas ita ita ce yau ranar da nake giya ma ita yau wal fazai da aka bari ita yau mai fulmar min akhi ce sai annabi ce masa sai in sai na so ya ce masa shine li kulli mri'in minhum yawma zai sha'anin yakuni sai rubu maza da ce nagode Allah to fa ni ga abin da zai dumautar da ni kai ne kowa ya rasa tun da kai ina tare da kai ku bi ni bashi za mu haɗu a wani karan alfarar Muhammadu Rasulullah.